Ina ma abota kallon fina-finan mu na Indian Hausa. Wannan fim wato jajirtacce Durandar kenan wanda kuka jima kuna jiran fitowar shi to ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓe mu a wannan lambar waya da muka ɗora shi ta Telegram in sha Allah zai samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim Durandar dama na san kun jima kuna jiran shi to gaskiya yau dai Allah ya fito don wannan fim a satin nan na san babu babban fim sama da shi. Fim ɗin yayi kyau matuƙa ya kamata ku zo ku kalla wannan fim. Duk mai buƙata kawai ya tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Wannan fim jajirtacce wato Durandar gaskiya yayi kyau domin na san da yawan ku ba sai na muku bayanin shi ba kun san fim ɗin domin dama kun jima kuna jiran fitowar shi to me kiliyan shi ya fito. Sannan ya samu ingantaccen fassara da kamfanin Sultan Film Factory domin Sultan da kanshi yazo ya fassara muku wannan fim ɗin saboda babban fim ne gaskiya. Gaskiya wannan fim ɗin yayi kyau sosai. Kawai dai in kana buƙata abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya in sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Amma gaskiya fim ɗin yayi kyau. Ku zo ku kalli fim ɗin nan domin babban fim ne yayi kyau. Muna da fina-finai kala daban-daban in dai fassara ne za ka same shi a gurin mu ba wai iya wannan ba. Ko wane fim in dai fassara ne in sha Allah in dai kana buƙata in dai ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabo zai iso gare ka sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Muna jiran zuwan ku sai mun ji ku amma gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin Indian Hausa kai ko da ba ka kallo ya kamata ka kalli wannan fim ɗin domin ku a Indiya wannan fim ɗin babban fim ne sosai da sosai. Ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin muna jiran zuwan ku sai mun ji ku.